sifika kawai neja, mutum na al'umma Umar Bago, titina ake neja, dan kwarai Umar Bago, ɓangaren ruwa neja, mutum na al'umma Umar Bago, ga gadoji anai neja, kai dan kwarai da Umar zuwan babanmu mun baro danja, ga sifikan kwarai malikiya sinsi zana leƙa kitas, ga sifika sarkin daji ubanmu, Bago, ku ce sifika Bago, ga sifika Bago, malikiya dubuti imana gwamna gwarzona mai amana maɗina baba garba kwamarat iyakubu garba Bago, ga mai amana jama'a faɗan amana aika san sai da yan amana. Umar, Shugaban fati Alhaji Aminu Musa Bobi mu gaida ɗan ƙwarai na. Dubuti na sifika ta yi girma, Bago, Unity a Fulagi Dauda 'yar uwata.